Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'ar Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wannan sirrin zan ba mu yau. Ga wanda ya ce kai kana ba da sirrika ko kana wa jama'a aiki suna baka kuɗinsu amma baya yi a ɓangaren mallaka. In Allah ya yarda ko da zuciya dubu kai wannan sai yayi in Allah ya yarda. Ko mutum na maka ko yana Saudiya ko ma yana wace ƙasa ne in dai ya baka aikin mallaka kai masa wannan alfarman manzon Allah ba za ka yi kunya ba in Allah ya yarda. Ku cire hasada, ku cire baƙin ciki, ku taimaka ma al'umman manzon Allah. Mutane suna cikin wani hali, mutum yana da shi bai taimaka ma 'yan uwansa. Wannan abin da ke ɓata min rai mutum ya kira ne ya taimun tambaye, ya taimun tambaya gaskiya ba na son haka. Amma wannan sirrin na bayar in dai kai in Allah ya yarda za ka ji daɗi. Kuma alfarman annabi ko ka ɗauka da zuciya dubu ko da zuciya ɗaya zai yi. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ko malami ne kai ko sirrika kake bayarwa in dai irin wannan abin da nake yi kake yi don taimakon al'umman manzan Allah in kai wannan zai yi insha Allah zai yi kuma duk wanda yayi wannan dan ya cuci wani Allah isa ban yafe masa ba ban ce ba zai ba amma ban yafe ma ba kuma alfarman manzan Allah in Allah ya yarda ba za ka bar duniya ba sai ka wulakanta in dai kai wannan da niyyar ka cuta ma wani wannan fatiya ce in kuka natsu da kyau kuka duba za ku ga fatiya ce haka ake rubuta ta a jikin ganyen tumfafiya guda 7 ganyen tumfafiyar ƙwaya 7 irin wannan ganyen tumfafiyar sai a rubuta masa fatiya haka a jikinsa wannan mi'arar ta farko basin mi'ara a buɗe ta inda ka ga na buɗe ta haka alif lallam hakurin nan a buɗe shi alif lamara ha ƙarami min jayi a buɗe shi banda nu'ara alif lamara ha ƙarami ya mi'ara ita ma a buɗe ta gata nan ka sa sunan wanda kake so ka mallaka a ƙasa sunanka kai da za ka yi mallaka a sama ko sunan wanda ya ce yana son ya mallaki wani ka sa mai sunansa a sama sunan wanda zai mallaka a ƙasa a ganyen tumfafiya guda 7 sai ka nemi ba sai ya bushe ba haka ake barin shi sai ka nemi garwashin wuta ka ruro shi a cikin mangala yana zafi sai ka ɗora sai ka rika kowa kana ɗorawa sama sai ka karanta fatiya har ya ƙare kana karanta fatiha kana tofawa ciki kana karanta fatiha kana tofawa ciki idan wannan ya ƙone sai ka ɗauko wani ka ɗora shi ma kana karanta fatiha kana tofawa kana karanta fatiha kana tofawa idan ya ƙare shi ma sai ka ɗauko wani ka ɗora kan mangal ɗin haka za ka yi har sai ka ƙone shi duka gabaki ɗaya in ka gama sai ka karanta ijaza nasrullahi ƙafa ɗaya sai ka karanta qul huwallahu ƙafa ɗaya sai kai salatin annabi cikin carbi ɗaya da wannan niyyar sai a nemi ƙosai ko waina ko wani abu a yi sadaka ana yin wannan tsawon kwana 3 ne alfarman muhammadun rasulullahi ƙarya ne kowaye wannan abin ya ce maka biyi ba in Allah ya yarda in kai zai ba je ka dawo ine ma kowa fatan alkhairi next time abu na biyu wanda zan bamu yanzu ma dai tukun wanda ya ce shi yana son ƙarfin ɗa namiji kana shiga gida matarka tana ce ma babu namiji a gida da kai da ita ɗaya ne to ka nemi hankufa sawunta sai ka haɗa da namijin goro ka daka ka rika sha ko kuma ka haɗa da namijin goro ka rika tauna su kana ci tare in Allah ya yarda matarka ta gama cewa ya mace uwar take kwana ine ma kowa fatan alkhairi dan neman ƙarin bayani lambar waya ta wasu abu kadai banda kira 090 36 88 6757 Allah ya bar mu da manzon Allah ma'ana dai bari in karanta muku da Hausa dan wani ba zai iya ganewa da turanci din ba 0 9 0 3 6 8 8 6 sai 7 sai 5 sai 7 Allah ya bar mu da manzon Allah ine ba kowa fatan alkhairi